Kai, ya sunanka? Eh? Ya sunanka? Maga ba mace bace. Na wala mace ta. Wani wai wallahi mace. Wallahi mace wa, namiji na wallahi. Shire. An samu shi kenan. Maga mace. Shire wallahi ba mace bace. Wallahi namiji. Wallahi mace ta. Kai ya zaka tace shi. Wallahi mace ta. Daga mun sai ka. Daga mun sai ka kuma mari ka wallahi. Zan bai ka wallahi. Ya sunanka? Muhammadu ne gari kake? Me kawo garin ka? Yawo. Wai waye ne dan Allah ke? Yawo ya kawo garin ka? Gidan da kake zama ka san su? Me haɗin ka da su? Sun san mace, sun san namiji kake? Ba sani ba. To sanadiyan wa kake zama gidan nan? Sanadiyan wa kake zama gidan nan? Cire ɗan kunnen nan don ubanka. Cire su. Me ainihin sunanka? Kowa Muhammadu ne, ainihin sunanka? Wanda aka san karshe garin su? Nazibi? Kamin muryar maza don ubanka. Kana min muryar? Haka nan murya ta. Dan Daudu ne yayi. Dan Daudu ne. Dan Daudu ne kana ba? Ku lalata shi. A shi. Da beke. Da beke. Lolo da cire lolo iska nan kai lolo iska. Aka ci ubanka. Dan Dauda ma ko macen ma kazani ma. Ko shiga mata ma da yake kama. Na kware ma. An kaza ma kawai.